Jam'iyyar PDP ta bayyana cewa gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa shi ya dace ya zama ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa don ba ta gano wata matsala tattare da shi ba. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye da Arewa Media Recap. Kar manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Kwamitin tantance ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na PDP ya sanar da cewa ya gano gwamnan Ifeanyi Okowa na jihar Delta shi ya cancanta ya zama abokin takarar Atiku Abubakar a zaben 2023. Shugaban kwamitin Chief Thomas Ikimi ya bayyana hakan ne ga manema labarai a Abuja bayan jam'iyyar ta gabatar da Ifeanyi Okowa kamar yadda Daily Trust ta rahoto. A cewar shugaban kwamitin, Okawa ya riƙe mukamai da dama a jihar Delta da yankunan ƙananan hukumomi, ya riƙe kwamishina kuma ya wakilci wata mazaɓa da ke jihar a Majalisar Dattawan Najeriya. Thomas Ikimi ya ce aikin kwamitinsa shine su tantance wanda aka zaɓa ya zama abokin takara don tabbatar da cewa jam'iyyar bata jawo wa kanta wata matsala ba. Da haka muka kawo ƙarshen rahoton, kakka manta ka danna subscribe.